Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su. Wasu bayanai na jarumin masana'antar Kannywood wato jarumi Adam Zango sun nemi su tashi hankalin waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood din, yayin da ake tawo in ba a dangane da maganganun da ya fito yana yi yadawa, wanda waɗansu mutanen suke cewa jarumin taɓo shi akai, waɗansu mutanen suke cewa halayyarsa ce haka irin waɗannan surukatan, waɗansu mutanen kuma ba sa ganin laifin jarumin ko kaɗan duba da yanayin yadda ake fassarawa da cewa kare ma baya taɓa yin haushi sai har mai tono ya tone shi, idan ya tone shi zai ma iya cizonsa idan ya samu sa'arsa, amma babu ta yadda za a yi kaji kare yana haushi ba tare da ka zo inda yake ba. Don haka jarumi Adam Zango tun da aka ji yana waɗannan abubuwa to taɓo shi akai, a don haka dole a bar shi ya bayyana ra'ayinsa a dangane da mutane waɗanda suke shirin yi tonan shi da rigima. Yayin da yake waɗannan bayanai haɗe da surukate waɗanda waɗansu suke kira da cewa babu kai babu gindi, aka ji ya sako sunayen waɗansu manyan jarumai na masana'antar Kannywood guda biyu da cewa ni ba Ali Nuhu bane, ballantana ku ce wai abubuwan duk da Ali Nuhu yake yi ni ma dole zan yi. Ali Nuhu ya girme ni a cikin masana'antar Kannywood, don haka haƙurin mu ba zai zo ɗaya da Ali Nuhu ba. Wataƙila ana yi min abin da ba a yi wa Ali Nuhu, wataƙila ana yi wa Ali Nuhu abin da ba a yi min. Zuciyar mu ba iri ɗaya Allah ya mana ni da jarumi Ali Nuhu ba, a cewar jarumi Adam Zangon. Yayin da ya sake waigawa ya ce Umar M Sharif ƙanina ne a cikin masana'antar Kannywood, ba zai yiwu a ce hankalina da na Umar M Sharif sai ya zo ɗaya ba. Umar M Sharif na girme shi, wataƙila in fi shi hankali, wataƙila ya fi ni hankali, wataƙila a riƙa mai abin da baya so ya danne, wataƙila ni a mun ki dannewa, wataƙila shi a mai ya danne, wataƙila ni kuma in ki dannewa. Lallai babu shakka wannan ba wani abu bane, abu ne wanda rayuwa ta kasance haka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi 'yan adam akan irin wannan tafarki. A don haka menene abin da zai sa wasu mutanen su rika ganin beke na a dangane da wasu abubuwan da nake? Hakikanin gaskiya Adam Zango ya yi bayanai wanda yake cewa ya kuma kamata mutane su gane cewa lokacin haƙurinsa ya ƙare, daga yanzu ya daina ɗaga wa mutanen ƙafa masu ganin cewa laifi ne dan ya fito ya yi magana. Daga yanzu idan mutum ya san baya so yi mai to kada shi ma ya mai, duk ƙanƙantar ka ba zai raina ka ba. Lallai babu shakka shi bai iya raina 'yan adam ba, a don haka yake mayar masu da martani da daidai abin da suka yi mai, duba da cewa shi mutum ne wanda ya tsani ƙananan maganganu a riƙa yin mai da maganganu. Hakika jarumin ya bayyana ya tsani hakan, wanda yake nunawa a social media cewa shi ko a social media bai damu da ya shiga ra'ayin da babu ruwansa ba, bai dami shiga abin da babu ruwansa ba. Shiga abin da babu ruwanka yakan haifar ma da dana sani. Lalle babu shakka yana da kyau a ce mutane sun rike halayensu na gari, kuma sun rike halayensu waɗanda ma ba na gari ba, su daina bayyanawa a cikin al'umma, ta yadda ni idan an mun yanzu na daina bari, tun dama ina bari amma yanzu na daina bari, gwara an ce da ni ban da haƙuri, kai ni ba ma ni da haƙuri kwata-kwata a rayuwata ta yau da kullum. Dukkanin wani wanda zai je ya yaɗa ya ce Adamu Zango ba shi da haƙuri ya faɗa, in an taɓa min martaba da kimata da daraja ta na fito na kare, idan hakan laifi ne to sai a yi magani. Ni dai na san ba laifi ba ne domin an taɓa mutum ya kare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya ce idan dai har kaga abin da ake ma yawa za ka iya fitowa kai magana, wannan ba laifi ba ne. Idan haƙurin mutum ya yawa akan cutar da shi. Babu wanda ake wa'annan ƙananun maganganun a kansa sai ni, to akan menene yasa za a rika ƙananun maganganu a kaina? Yayin da ya ƙara wa wani wanda ya rikodin ɗin wasu maganganu da ake gulmarsa ana zagin sa ya kawo mai, yake cewa daga yanzu ya daina son irin wannan gulmar da tsegume-tsegume, dan dai har ka san kana wajen inda ake mai wa'annan abubuwan baka iya kare mai ba, to babu damar da zaka ɗauko wani bidiyo ko kuma wani murya na audio ka ce zaka zo ka sa mai wajen ganin cewa ana cin namansa. Lalle babu shakka kai ma zai dauke ka a matsayin munafuki. Masu sauraron mu ne yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da furucin jarumin wato na masana'antar Kannywood wato jarumi Adam Zango? Menene abin da ya sa Adam Zangon ya harzuka? Abin da mutane suke mai ne yau da kullum. Ya kamata a ce mu kiyaye mu rika sanin abin da mutum yake so da abin da baya so, wannan zai kawo mana zaman lafiya haɗe da ɗorewar dukkanin wata mu'amala ta mai amfani. Masu sauraron mu ku ci gaba da yi mana comment da liking din, shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.